Alhamdulillah, manya-manyan ƙungiyar addinin Musulunci sun kai ziyara ga cikin ƙasar jamhuriyar Nijar domin su ji abubuwan da suke gudana a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Manya-manyan malaman ƙasar jamhuriyar Nijar sun yi mamakin yadda sojojin ƙasar Nijar suka karɓi kujera daga hannun Muhammad Bazoum. Yanzu kuma haka sun naɗa sabon shugaba domin ya fara gudanar musu da aiki a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai mutane suna mamakin sojojin ƙasar Nijar yadda suka karɓi mulki ta ƙarfi da yaji daga hannun Muhammad Bazoum. Yanzu kuma haka martani ya fara shigowa tsakanin Muhammad Bazoum da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai abubuwan da suke ta faruwa a cikin ƙasar sabida sun sauke Muhammad Bazoum ne. Yanzu kuma haka ƙungiyar addinin Musulunci ta cikin jihar wato Najeriya sun gudanar da musulunci a cikin ƙasar wato Nijar domin ƙasar Nijar ta zauni lafiya a cikin jihar. Yanzu kuma mutane suna mamakin yadda ƙungiyar addinin Musulunci ta kai ziyara ga gidan wato Muhammad Bazoum akan yi mai addu'a Allah ya fito da shi daga hannun azzaluman nan. Yanzu kuma an zauna da manya-manyan shugabannin sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma shugaban malamai na jihar Kano gabaki ɗaya sun zauna suna tattaunawa akan irin matsalolin da suka faru a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma Muhammad Bazoum kotu ta ba da umarni domin a sake shi ya yi haƙuri da kujerarsa ta cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar addinin Musulunci sun taimaki Muhammad Bazoum sosai. Ƙungiyar kuma ta ƙara da cewa duk inda ta shiga za ta dinga gudanar da zaman lafiya a cikin jihar. Da can ana cikin mala'i da musiba a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba don kuma ba saboda mutane sun yi yawa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Irin cin mutuncin da yake afkuwa a cikin ƙasar don sauke Muhammad Bazoum da aka yi ne daga kan kujerarsa. Yanzu kuma sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun karɓi wato mulki daga hannun Muhammad Bazoum. Ƙungiyar kuma addinin Musulunci ta ce in dai kujera ce ta Muhammad Bazoum ya yi haƙuri ya nemi wata. Kujera dai sojojin ƙasar Nijar sun karɓe ta. Yanzu kuma ana gudanar da wasu musabaka a tsakanin sojojin ƙasar Nijar da ƙungiyar malamai ta jihar Najeriya. Duk da haka dai ƙungiyar ta ƙara da cewa wannan zaman lafiya da ta gudanar a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ba don komai ta gudanar da shi ba domin Muhammad Bazoum ya gudana a cikin ƙasarsa domin ya ci gaba da ayyukan da yake yi bisa dalilai da yawa. Yanzu kuma kujerar ta ce Muhammad Bazoum ba zai taɓa komawa kujerarsa ba sai dai ya yi haƙuri da ita. Mutane kuma suna mamakin yadda ƙungiyar addinin Musulunci ta kai ziyara ga ƙasar jamhuriyar Nijar. Har ila yau dai sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito sun yi magana da ƙungiyar akan in dai Muhammad Bazoum zai dawo cikin ƙasar jamhuriyar Nijar sai dai in ya yadda za su gudanar masa da wasu dokokinsu a cikin ƙasar inda zai bi za su zauna lafiya da shi tunda shine shugaban da suka mai juyin mulki. A irin cin mutuncin da ƙungiyar addinin Musulunci ta yi wa wato ƙasar Nijar ta gaya musu kan cewa wannan abun da suka yi wa Muhammad Bazoum bai kamata ba, inda mulki ne Muhammad Bazoum shine ya cancanta da haka su ban mai kujerarsa. Ƙungiyar dai ta addinin Musulunci ta shiga cikin jamhuriyar Nijar ne ba don komai ba saboda ta karɓar wa Muhammad Bazoum kujerarsa. Duk da haka dai mutanen cikin ƙasar jamhuriyar Nijar sun ce Muhammad Bazoum zai koma kujerarsa ba tare da wata tangarɗa ba. Kotu kuwa ta yanke hukunci akan irin martanin da sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka yi ga kotun. Sun ce Muhammad Bazoum yana fitar da sirrin ƙasar jamhuriyar Nijar ne kuma sannan kuɗaɗen ƙasar jamhuriyar Nijar suna hannunsa. Har ila yau dai ƙungiyar addinin Musulunci sun yarda ga irin hukuncin da kotu ta gudanar akan Muhammad Bazoum. Yanzu kuma kotu tana mamakin yadda sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar suka karɓi mulki daga hannunsu. Kuma ƙungiyar addinin Musulunci sun ce in dai za a gudanar da roƙon Allah a cikin ƙasar za ta zauna lafiya ba tare da bisa wani tangarɗa ba. Har ila yau dai ƙungiyar nan ta addinin Musulunci sun ƙara faɗa da bakinsu
sun ce a nemi zaman lafiya, in ba haka ba in dai wannan ɗan ta'addan Bello Turji ya shiga cikin wannan rigimar da ta zama ɗan ya shagab, domin shi ma zai ce zai kawo martaninsa a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Manyan malaman dai sun ce ƙasar jamhuriyar Nijar za ta zauna lafiya ba tare da wata tangarɗa ba. Yanzu kuma sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito suna Allah wadarai ga sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar. Duk da su ne sojojin ƙasar, amma suna tsine wa kansu akan bisa wasu dalilai da suka yi wa Muhammad Bazoum. Kotu kuwa ta yanke hukunci akan Muhammad Bazoum sai ya sauka daga kan kujera. Sani dai Muhammad Bazoum ya sauka daga kan kujera, amma dai har yanzu bai sa hannu a wannan takardun da kungiyar take so ya saka ba. Sojojin kasar jamhuriyar Nijar sun gindaya wa Muhammad Bazoum wasu dokoki wanda kansa ba zai iya dauke shi ba. Mataimakin Muhammad Bazoum shine shugaban kasar jamhuriyar Nijar har yanzu. Kungiyar addinin musulunci ta yi godiya ga sojojin kasar Nijar da suka bawa kungiyar wato lokacinsu, suka tsaya suka tattauna akan matsalolin cikin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, dan Allah dan Annabi muna roƙonka in shigowar ka farko cikin channel din nan, daure da dangwala mana alamar subscribing da dangwala mana alamar ƙarar sanarwa don samun ingantattun labaran mu zafafa da zarar mun dora.